alƙalanya mai suna Mariya Audu wanda duk wannan hukunci bai mashi ba. Ina iya ɗaukaka ƙara nan da kwana 30. Aka sace min ɗa, aka kashe shi, ka ce in kwantar da hankali na? Guto! Na moga! Zo mana! Dokitan ne mai yanka. Wallahi, idan aka sake Sambo ya kashe min ƴata Salma, to ka sani. Allah ne shiga uku Salma! Salma ta mutu! Nam? No, sir. Ni kadai ne. Muna yin group discussion ne. Yauwa, wake magana, hello? Salma bawa mai kada. Kwana 90, zango na 5.